Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'ad. Wanga gajeriyan video da sako kenan da zai zo ga al'umma na musulmai baki daya na nuna irin moriya da amfani da ci gaba da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a duniya na musulmai baki daya. Domin sau tari zaka ga wayansu al'umma na bayani suna ga cewa sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam da wayanda ke karantar da shi babu wani amfani, babu wani moriya, babu wani ci gaba da al'umma sun kaci a karkashin ita da'awa da karantarwa na sunna. Har mabiya na sunna wayan suna samun damuwa, wayan sun ma na ga cewa karantarwa da tafiya na sunna ba shine tafiya wanda ya kasance ya fita wurin Allah da manzon shi ba. Shi sa irin wa'yanga sako za mu ta zuwa da shi, wanda za mu ta bayyana irin moriya da an kaci a karkashin tafiya na sunna na annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fidda al'umma a karkashin mai maguzanci, ya fidda al'umma a karkashin mai bata, sannan ya haskake rayuwa na al'umma na musulmai baki daya. Shi sa duk wanda ya kasance mabiyi ne na sunna, wanda jiya kayi da'awa na sunna, ka ci moriyan dawon sunna, Allah ya daukaka ka karkashin sunna na annabi, to lalle ne kar ka ga cewa wanga lokaci mabiya na bid'a suna kamba maka, wanda ke bar kana fita kan asalinka, wanda jiya da shi an ka san ka, wanda har yanzu karkashin shi kake cin moriya, amma ka rasa abin da za ka yi mazagun kafa. Shine ita wannan da'awa na sunna, ita sunna na annabi, wanda shine gaskiya. Domin sunna ita ce musulunci. Duk inda kaga an ce sunna, ana nufi da shi ne addini na musulunci. Duk inda ba sunna babu musulunci. Duk inda kaga musulunci zaka ga sunna na annabi. Shi sa duk wanda ke bin sunna, ka san sunna tun jiya ya zo ya haskake ma al'umma hanya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji abinda ma Umar bin al-Khattab ya ambaci, yace nahnu qaumun, lalle kun ga mu wa'ansu al'umma ne wanda mun ka kasance a azana Allahu bil Islam, Allah ya daukaka mu da addini na musulunci. Fa mahma, duk lokacin da mun ka kasance ibtagainal izza, muka nemi wani daukaka fi gairihi, koma bayan ita addini, koma bayan sunna, azallana Allah, Allah zai kaskantar da mu, Allah zai wulakanta mu dukanmu baki daya. Shi sa wanga ya nuna ma duk wanda ke bin sunna, jiya ka ci moriyan sunna, ka daukaka a karkashin sunna, shi ka ce yau za ka rabu da sunna, kana ga da'awa na sunnan da kai jiya abu ne da ya kasance wanga zamani ba a bukatan shi, to ka jira nan ga duniya shi ka wulakanta gabanin ka hadu da Allah madaukakin sarki. Shi sa duk wanda ke bin sunna ya yayyafa ma zuciyan shi ruwan sanyi, ya san yana kan tafarki daidai. Sa'an nan kuma in ka ga alamun da dama na rabuwa da sunna, wanda jiya ya daukake su, kar ka samu damuwa. Dama annabi ya ce karshen zamani addini zai kasance hannun mutane kaman garwashi ne na wuta, suna faman sake shi, suna rabuwa da ita wannan addini, ita sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka damu da yawa, kar ka damu da karanci na mabiya na sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke tambayan ka me sunna ya zo da shi, me sunna ya karantar, wani haske sunna ya zo da shi, ga kwaya guda a cikin wanga gajeriyan sako, cikin gajeriyan video. Jiya gidanku kan ayi yanka, ko da kaza ne, shi an je an kawo malami mai yanka, in ya zo ya yanka bai nuna muku kuma ya za ku yanka kazan, domin in ya nuna muku ba za ku kawo masa kai da kafa ba. Amma karantarwan sunnan annabi ya zo ya nuna cewa ashe na mace ma za ta iya yanka, yaro ma zai iya yanka, babba zai iya yanka, sufuwa za ta iya yanka. Yau gidan kowa baki daya aka samu kaza, kowa na iya yanka. Ashe sunna bai yi komai ba, ya karantar da kai ya ake yanka kaza, domin a bar kowa ya san cewa za ka iya ka kasance kai ma sanin musulunci, ka aiwatar da musulunci. Kawal da sunan Allah za ka yanka kaza, she gidan kunno ku more kazan, ba da wani azzalimi ya zo ya ce ku bashi kai da kafa ba. Shi sawon ga ya nuna ma ashe waɗanda jiya suka ki karantar da sunna, suke yakan sunna, ashe sun san abin da yasa ba su son su karantar da sunna, domin za su wulakanta al'umma, za su waye su iya su yi ma Allah bauta ba da sun dogara kansu ba, domin su ci jikinsu, domin su tasi su insha Allah. Shi sa sunna yayi ababa da dama wanda ba mu iya kirgawa. Daya daga ciki ke ga Allah ya so ya da cikin wani sako kuma za mu zo da abin da sunna ya zo maka kai sai ka san cewa sunna ya zo da ababa dewa, ya haskake kowane gida baki daya. Allah daukaka sunna na annabi, ya kaskantar da mazowa bid'a da bid'a duka baki daya. Ma assalam.